ubar da makyauta bayan ya zuwa gurin mabusanta baitocin da na yi za ta karanta Allah hasaka ta har da kamata ina kuskure cikin gafarta mu dukkan ayyuka da shi na yawaita na kare gudu wanda ba su yi na shiga hallaka ban ga mace ci ba kowa zan tuna sai in ga mai kai ba wannan annabi ban ga iri ne ba abin da fadi yake bambance ta kowa zan rike sai in ga ya bari nake yan uwa suna tunkure yau da duniya suna tura tani na ba zuciya tana sassake ni wurin da take dubi su huta daga bi na san ka na yi mutane da bai Yeah.